Kwankwaso da 'yan kwankwasiya tun daga kan sakataren gwamnati da Kwankwaso na faɗa shekaran jiya sun yi mitin za su yi zanga-zanga, za su cire jan hula, za su faɗi ƙarya. Da duk ɗan kwankwasiya abin da yake faɗa cewar idan mun je kotu sai a ce a je a sha magani. Yau ga sakataren gwamnati da kwamishinoni na faɗi nayika suna shan magani na rashin lafiya. Duk ɗan jam'iyyar APC ya ci gaba da addu'a domin sun ce da aikin banza muke, yau ga sa aikin banza. Saboda haka duk wanda ce kana aikin banza ya zo gurin aikin banza dan jahula to shi ma yau yayi aikin banza. Ita ce abin da za mu faɗa. Kuma Kwankwaso yana bakin ciki babu minista, babu magana cewa za a haɗu a cikin jam'iyya. Saboda haka mun gode wa Allah, ba za mu ji tsoro ba, za mu yi addu'a, za mu ci zaɓe, dama mun ci. Kuma abun mamaki saboda rashin tarbiyya zaman ma da aka yi, akwai tsohon mataimakin gwamna a bashi ma guri ya zauna a gaba saboda ba tarbiyya mutanen Kwankwasiya ba su bashi ya hige ba, ga can Hafizu abinda Professor Hafizu Abubakar shi ma ba yarda da shi ba saboda ya yi rawa. Wannan muna so mu gaya mutane cewar ai hankali da mutanen nan sun san sun faɗi kuma sun tabbatar cewar za mu ci zaben nan, kuma Allah yadda gawuna da garo za su dawo. Jam'iyya ta ninke, jam'iyyar APC ta dawo a jihar Kano, kuma zanga-zanga da suke yi Ubangiji waɗanda suka cire jahula suka je gidan gwamnati a yanzu 'yan Kwankwasiya, Allah kada ya sa musu wannan jahula domin bala'i ce. Allah ya cire ma ita, Allah kada ya dawo ma da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.